Da alamun Nura Mustapha Waye zai iya saduwa da Nabiyur Rahama a ranar gobe kiyama, biyo bayan wata wasiƙa da ya wallafa a shafin nasa na Instagram. Kafin mu je ga wannan cikakken bayani, muna roƙonka da idan yau shine farkon zuwa wannan tasha tamu ta Dogon Beni 24, da ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu riƙa sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro, sannunku da kasancewa da mu musamman a daidai wannan lokaci. Kullu nafsin za'iqatul maut, wato duk mai rai mamaci ne. Biyo bayan mutuwar fitaccen daraktan masana'antar hira fina-finan ta Kano kuma darakta mashiryin fim ɗin Izzat So, fim ɗin da ya fice a arewacin Najeriya. Nura Mustapha Waye shi ne wanda ya kasance darakta wanda cikin shirin fim ɗin nan na Izzat So mai farin jini. Cikin ikon Allah, bayan mutuwar shahararren darakta kuma mawallafin fim ɗin Izzat So Nura Mustapha Waye. Bayan mutuwar Nura Mustapha Waye, wani bincike ya nuna alamun Nura Mustapha Waye ka iya kasancewa da Nabiyur Rahama, inda mutane da dama kan zatawa daraktan haɗuwa da Nabiyur Rahama, ma'ana da mutane da dama na ta'allaka wannan marigayi da mutuwa kan cewar ka iya kasancewa da Rahama a ranar gobe kiyama. Biyu bayan wani postin da ya wallafa a shafinsa na Instagram, inda yake cewa kamar haka. Nura Mustapha Waye ya wallafa a shafin nasa na Instagram, inda yake cewa babu abin da yake sa nakan jin daɗi kuma nake farin ciki idan na tuna cewar zan mutu da son Nabiyur Rahama, shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Nura Mustapha Waye ya wallafa wannan postin a shafin nasa na Instagram a ranar 3 ga watan Disamba shekarar 2019. Biyo bayan mutuwar wannan shahararren darakta na shirin na Izzat So, mutane kan bincika wannan sako da Nura Mustapha Waye ya wallafa. Kuma idan ba za ku manta, Nura Mustapha Waye ya kasance ɗaya daga cikin masoya Nabiyur Rahama wanda suka kasance suna ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Musamman Nura Mustapha Waye ya fito fili ƙarara yana nuna soyayya ga fiyayyen halitta shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Biyu bayan, idan kuna bibiyar fina-finansa na Izzat So, za ku ga yana yawan sanya soyayya ta ta ma'aikin Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Nura Mustapha Waye kawo mutuwarsa ya sha postin akan cewar Muhammadu Rasulullah, wanda wannan ita kasance sara ga Nura Mustapha Waye, wanda duk fim ɗin da duk season na Izzat So ko kuma ce da episode da aka yi na Izzat So, Nura Mustapha Waye yana da sara wacce ya kasance akan cewar da zarar an gama wannan fim, a ƙarshen fim ɗin ana nuna Nura Mustapha Waye da kalmar Muhammadu Rasulullah a bisa hannunsa, wanda hakan ya yi daidai da zargin da ake yi masa na kasancewa masoyin fiyayyen halitta Nabiyur Rahama. Bayan wannan postin da ya a baya, inda yake nuni da cewarsa yana kasancewa da soyayyar mahaikin Allah, ko kuma babu abin da yake tunawa ya ji daɗi kamar yadda in ya tuna zai mutu ne da san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshen mu ma muna yi masa addu'a Allah Ubangiji ya haɗa da Nabiyur Rahama, isa da yi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma Ubangiji ya ji kansa ya gafarta masa, amin.